to manya muna kira ga manyan malamanmu da manyan masu gari, lallai duk wanda ya ce zai nazarin Hausa a kusance shi, a jawo shi a kusa, ya zamanto ya fahimci da rayuwa take, kuma a koya masa abin da yake bukata, kada kuma a firgita shi ko ya tsoro. Sannan kuma akwai ko kula na gwamnati wanda yake akwai bukatar gwamnati ta gane cewa shi fa harshen ƙasa ya fi koyi muhimmanci ba a cikin ƙasa, don duk wani tunani da harkar gina ƙasa yana cikin harshen al'umma, ina cikin al'adunsu. To karanta harshen kuma shi yasa a san al'adun, a samu tunanin a raya waɗannan al'adun, a gina ƙasa tare da shi. Don haka akwai buƙatar a ce hukuma lallai ta dawo ta fahimcewa matsayin da nazarin harsunan na ƙasa suke a ciki, don akwai tsarin mulki na gudanar da ilimi, wato dokokin ilimi na ƙasa, National Policy of Education, ai ya gwada matsayin harsuna, to a dawo musu da wannan daman nasu. Kuma muna kira ga kwamishina na for higher education, ga sarki nan, ga BC bai zo, muna kira duk waɗannan masu hannu da masu ruwa da ke cikin harkar nan, lallai a kokari a ga cewa wannan damar ta samuwa waɗannan harsunan. Sannan misali yanzu daga cikin manyan matsalolin, duk da cewa National Policy of Education tsarin ilimi na ƙasa ya ba da dama cewa duk wani harshen ɗan ƙasa guda uku nan da muke da su, Yarabanci da Igbo da Hausa, dole ne nazarinsu akan a fagagen ilimi tun daga firamare har university. Amma kuma abin takaici yanzu aka wayi gari, yanzu karanta harshen Hausa ba an zame shi daga cikin wannan matsayi da dabara. To da haka muna kira ga gwamnati da duk wani mai don haka muna kira ga hukuma a sake duba wannan, kuma abin da ya zo mana shine shi harshen Yarabanci da harshen Igbo matsayinsu na nan, amma mu harshen Hausa yanzu an fahimcewa an satile shi zan ba dole ba kuma ba dole ba, yaro da yancin ya ɗauki wani ya bar harshen Hausa tun daga sakandare. To wannan ya hana ɗalibai ci gaba da karanta shi har za su zo su ci gaba da karatu. Don haka sannan muna kira ga 'yan jarida, Malam Sani Isa Dutse, ku kanku akwai ruwan da ku taka ku ga cewa kun bunƙasa wannan harshe kuma kun magance wannan matsala. Wannan matsaloli ku yayata su, domin in harshen fa ya rayu to kun rayu, in ya mutu ba kun mutu, don shi ne ake cin abinci da shi kuma shi dole take takama da shi. Saboda 'yan jarida muna kira gare ku, lallai ku kokari ku ga cewa harshen nan ya kokari ya dawo ga matsayinsa, a faɗakar da gwamnati da duk wani mai ruwa da tsaki a cikin harkar. Sannan kuma mu iyaye da sauransu, kowa ya dawo ya riƙe al'adarsa ya ƙarfa ɗansa harshensa, mu dinga amfani da harshen mu a ko'ina. Da haka muna kira ga sauran jama'a, duk da cewa lokaci ya riga ya ƙure, amma duk da haka muna jaddada godiyarmu ga jama'a, ko muna kira gare su a taimake mu a haɗa gwiwa, a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a ga cewa harshen nan an dawo da ƙimarsa fa shi take ƙimar. Idan fa yana ƙasa to